mutumin da baya girmama dabbobi ba zai girmama Allah ba, saboda ba gane dabbobin mallakin wane ne ba, ko su wane ne dabbobi ba, da kuma wane ne ba wa dabbobin rai ba. Da ya fahimci haka da ya kula da su, kuma wannan ne yasa ko a wajen yanka su an koyar da musulmi cewa akwai wata hanya ta musamman da za ka yanka dabbar da za ka ci. Suna buƙatar mutuntaka, akwai buƙatar a yi musu adalci. Ku dubi mutane a duk faɗin duniya lokacin da aka kai son ciniki zuwa wani mataki na kwaɗayi, sai su manta wane ne ke ba da rai, sai su manta wane ne Ubangiji, har ya kai ga suna son kuɗi ne kawai ko ta halin ƙaƙa. Shi yasa sai su yadda suka ga dama da kajin, suna sarrafa shanun ta hanyar da bata dace ba, suna bi da dabbobin ta hanyar da ba a yarda da ita ba, don kawai suna kwaɗayin kuɗi. Ubangiji ya ce, kun faɗi jarabawarku. Ko da ka yi ƙoƙarin tabbatar da cewa dabbar ta halal ce, kana da zunubi akan yadda kai da dabbar kafin a zare mata rai. Don haka ana girmama dabbobi. Ubangiji ya gaya mana cewa ba a ba ku damar ɗaukar ran dabba ba a yayin da wata dabbar take kallo. Wannan kuma ta hanyar laɓɓan Muhammad sallallahu alaihi wasallam masu albarka ne. Ya ce ku kau da su gefe, kada ku sa su cikin damuwa. Ku ambaci sunan Allah, ku nemi izinin Allah. Ya kamata ya kasance akwai manufa wajen fitar rai, amma ban da halakarwa, domin Allah ne mai rayawa. Dalilin da ya sa muke cewa bismillah shine neman izini daga wanda ya yi wannan ran domin ɗaukar ran saboda wata manufa mai daraja. Allah ya ce ku kyautata wa kazar da za ku ci, ku kyautata wa tinkiya da sauransu, ku kyautata a lokacin da kuke da manufa, idan kuna da buƙatar ku ci. Amma idan akwai dabbar da ba kwa buƙata fa, idan akwai dabbar da ba a yarda musulmi ya taɓa ba fa, idan akwai wata dabbar da suke da dokoki da ƙa'idoji wajen amfani da su a matsayinku na musulmi fa, kamar kare, ba zan iya cin kare ba, amma zan iya ajiye kare a wani yanayin saboda wasu dalilai. Amma dangantakar da ke tsakaninmu da kare ta kai ga idan kare na tafiya a wata hanya, ko kuma sai mu bi wata hanyar daban. Wasu ma gudu suke yi, kuma ko da ba za su yi ba, ko da ba za su yi gudu ba, mun san cewa akwai wasu ƙa'idojin da ke tafiyar da kusancinku da wannan karen. Ko ma menene dai a ƙarshe sunansa kare. Ina kai ku zuwa ga wata kyakkyawar ruwaya wacce da yawa daga cikinku wataƙila sun taɓa ji. Akwai wani mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya bashi aljanna saboda ya kyautata wa kare. Ubangiji ya gafarta masa dukkan zunubansa saboda ya kyautata wa kare. Kare ba tinkiya ba fa, kare ba saniya ba, kare ba tsuntsu ba, kare ba wani abu bane akan wannan matakin, yana kan wani mataki na daban. Wannan mutum yana cikin sahara a rana mai zafi, yana jin ƙishirwa, sai ya samu rijiya. Sai ya shiga cikin rijiyar saboda babu guga, kuma ya sha ruwa yadda yake so har ya kashe ƙishirwarsa, sai ya fito zai bar wajen rijiyar. Sai ya lura da wani kare yana tsananin jin ƙishirwa. Ka yi hoton abin a zuciyarka. Me za ka idan ka ga kare yana haki? Ni zan yi tunanin ko yana ɗauke da cutar rabies ne. Ban san abin da zan yi ba. Allah ka gafarta min. Mutumin ya dubi karen, sai ya ce a ransa, لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل ما كان قد بلغ مني. Wannan karen yana jin ƙishirwa, kamar yadda nake ji kafin na shiga cikin rijiyar. Amma matsala ita ce babu guga, kuma babu yadda za a yi wannan karen ya samu ruwan. Bari in sake komawa, na samo wa karen ruwa. Sai ya koma, ya gangara cikin rijiyar, amma dai bai samu guga ba. Ba shi da wata hanyar da zai ɗebo ruwan. To me ya yi? Sai ya amfani da kuf ɗinsa. Kuf wani irin takalmi ne da suke sanyawa a wancan lokacin. Wasunmu na iya saninsa a matsayin takalmin fata. Sai ya ɗauke shi,
ya cika shi da ruwa. Za ku iya cika takalminku da ruwa? Ya cika takalminsa da ruwa, sai ya fito. Ban san ya aka iya ɗauka ba, ko a bakinsa ne, ko a hannunsa ne. Sai ya matsa kusa da karen. Yanzu idan na kawo kare wajenku, ku yi tunani, nawa ne za su tsaya? Da gaske nake, kada Allah ya jarrabe ni da haka. Kullum ina addu'a, ya Allah kada ka bar ni in ga wannan kare, domin a gaskiya ban san abin da zan yi ba. Da gaske nake. Sai ya jawo karen kusa da shi, kuma ya ba shi ruwa, ya kashe ƙishi, kuma Ubangiji yana kallo. Allah yana kallo, sai Allah ya ce, muna son tausayin da ya nuna, har ta kai ga mun gafarta masa zunubansa. An ba shi aljanna, saboda ya tausaya wa kare. Me yayi? Ya girmama kare. Sai Allah ya girmama shi, Allah ya gafarta masa, kuma ya saka masa da aljanna a sakamakon yin hakan da ya yi.